jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya ya hanyar shirya assalamu alaika rasulini kai nabi jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya ya hanyar shirya assalamu alaika rasulini kai nabi ya mutan alimin adin sarki mai duniya makakin ko'ina kai dare kai safiya yardar da kake mini waka kullum in zambiya ga wata zambiya lamanin ka nake so washidin ya rabbi salati rabbana fa kai wa abban fatima ka kara kai daɗi a gare shi abban fatima shi ne rahamar halittu annabu babu kamar sama duniya da kiyama samsam ban ji kamar sa ba jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya ya hanyar shirya assalamu alaika rasulini kai nabi ga ahalin sama fa sahabbai ni ban bar su ba Abubakar Usman Aliyu na saka shi gaba Umar na saka fa da sauran sahabban shugaba sun rike Mustapha shugaba na sun mai ladabi annabi waliyai gaskiya ni ba zan kina sa sunan ku ba ku ne tsanukan mu zuwa gun ɗaha mu ba rike sansa tsantsa don haka ni ba ban banku ba hali na samun zari ku rike su har ashabukun jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya ya hanyar shirya assalamu alaika rasulini kai nabi ai dole na kusa a gaban ka malam dallana begen shugaba malam na zo na risina a ƙarariya muni na biyayya gane na tukuna yaban al-Mustafa ne dai domin shi na riga annabi ya abban Fadima arzikin ka ake ci ko ina dukkan anbiya kai musu gata ko ina me kin kafa shugaba wannan ya fada la'ana can a jahannama za ya tsinto kansa fa ya bin annabi jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya ya hanyar shirya assalamu alaika rasulini kai nabi al'amiru mujin da baya kairul kalki muhammadi ba za na rika kwani fa idan ko na banka sayyadi na kama yabanka ne domin kaunar ka muhammadi banda kamar ka ne a kiyama har ma duniya kai nabi ina mai sarrafo ko ya zo ga hanyar gaskiya hanya ce daya a cikin takwaba san zuciya ka bi ta ka tsallake haɗari ba kai ba rijiya in ka kibinta ko ka faɗa damar maulidin annabi jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya ya hanyar shirya assalamu alaika rasulini kai nabi to waiwa za ka bi in ka kishi muhammadu shugaba kowa ka rike gaibi ne shi annabi ne gaba ya fi uwa uba abadan ni ban ji kamansa ba duk girman halittu na kasan saka Mustapha annabi tsadan gari haske ne shi mai walwali ya fi farin wata har rana annabi munzali hasken sa ku zo ku ji daga hi suka samu ko asali baban Fatima hasken sa yana fa kodina annabi jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya ya hanyar shirya assalamu alaika rasulini kai nabi annabi na munzali sha ne ma kafi gaban haka a taka lafiya ya Muhammadu sirrin sirrika gaida farin uba mai 'ya'ya masu ɗaukaka
ko sun rike annabi. Allah da ya yi shi mutum ne ba fa kamar mu ba, kamar kowa yake wanga zance ba haka yake ba. Ga tsatsar tarbiya shugabana shine kan gaba, shine adali shugaban da ba a yi kamar sa ba annabi. Jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya, ya hanyar shari'a assalamu alaika rasuli ne kai nabi. Jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya, ya hanyar shari'a assalamu alaika rasuli ne kai nabi. Bai taɓa kuskure ba ku zo da ku saurara ku ji, Allah ya yabe sadakansa jalla Ubangiji, gashi da tausayi a kiyama zai mana agaji. To waya za ka ce fa kamar kowa yake sayyadi annabi. Tausayi ba a kai ka ba, nasaba ba ayyukan maka ba, haƙuri da mutuntaka mai kyauta annabi shugaba, fita wani jannati mai ceto rana fargaba. Ni kai ne na rika abadan da'in mai shugaba annabi. Jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya, ya hanyar shari'a assalamu alaika rasuli ne kai nabi. Faɗanka muke ta yi amma mu dai ba mu san ka ba, Allah ne ya san ka habibi annabi shugaba. Ka wuce hankali fatinari ba zai san ka ba, dukkan mai sanin ka iya fasanin sai yake fada annabi. Ka fi gaban haka ya fiyayye angon Mariya, ya angon Aisha da Khadija ta khairul anbiya, angon Hafsatu mai zuwaira baya yin riya, aban ma'asumiya sayyada matar fa Aliyu mai ladabi. Jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya, ya hanyar shari'a assalamu alaika rasuli ne kai nabi. Mai sona mun dalili Madina nake so zane je ta zuku ne ko a jirgi ko da a kuje, wuri na gan kama aiki inda yi har na je, sai na yi kawani in ta ma baiti ya shugaba annabi. Alhamdu da godiya za na kare wannan baitika, na gode rabbana sarki dai jalla tabaraka. Kasidar nan da na yi ya Allah kai mata ɗaukaka, aljita a ko'ina sanadin ta ya zama an ƙara san annabi. Jagoran gaskiya ya Muhammadu khairul anbiya, ya hanyar shari'a assalamu alaika rasuli ne kai nabi. Rayyana Ayuba ne na tidin wada ɗan sabon gari, Railas ɗinkiya don Allah ku yi mini uzuri, in ka taɓa kuskure sai ka mun gyara kar kai bari. Ni na koyanta ne ɗalibi ne kun baitin yaban annabi.